Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A lokacin da annabi Musa alaihi salam Fir'auna yake nemansa da shi da mutanensa domin su kashe shi, sai hijira ya tafi ƙasar Madiyan. Da ya shiga ƙasar Madiyan, ya shiga garin nan bai san kowa ba, ba shi da masauki, ba shi da abin da zai ci, bai san koma yaya zai ba kwata-kwata. Yana zaune a wannan guri sai ya ga wasu mata guda biyu sun zo za su shayar da dabbobin su ruwa. Da ya tashi ya taimaka musu, wannan taimakon da ya yi sai ya koma gindin bishiya ya ce, qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya ce, ya Allah, duk wani alheri da taimako da zai zo hanyata ni mabukaci ne gare shi ya Allah. Bisa wannan taimakon da ya yi, kafin wannan ranar ta faɗi, annabi Musa alaihi salam ya samu abinci, ya samu masauki, kuma ya samu matar aure. Saboda me? Saboda taimako guda ɗaya da ya tak. Inda mutane za su san ƙimar taimako da darajar taimako wajen warware matsala, wajen biyan bukata, wajen cire mutum daga kunci, to wallahi da lomar abincin da za ka sa a bakinka sai ka haƙura da ita ka baiwa wani. Darasin da za mu ɗauka anan shi ne, kada ka ce naka abin da ke hannunka kaɗan ne, ai ba zai ishe ka ba kai ma. Ka ɗauka ka bayar, ka jira ka ga sakamakon Allah. Domin a kowace rana gari ya waye, mala'iku biyu suna addu'a, da yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah duk wanda ya rike Allah ka lalata dukiyarsa. Da yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah duk wanda ya bayar Allah ka maye masa gurbinsa da mafi alkhairi. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.